ai kamanni na wadda na kyayo sun zama ɗai ne da an ganki ni ma za a gano ni tagwaye ne ta yamma za a raba mu da juna zance ne duka yan mata ba su da kyau a guri na kin gane dan na kulle kofata da makullin sirri ke ce farko kuma karshe kundin labari zan rubuta ki karanta mu ma mu bar tarihi da wuya ranar rabuwar mu da ke ba zan so ba. Komai zane sanki yana farko na a karatu sunanki yana bakina daga bacci zan tashi kira sunana ɗakina hotonki yana kallona to ta yama za na kwatanta har ki fahimta ni dai sanda nake miki baya musallatu ya kunraci ayyana ke ce manufata to ki juyo na dan kalle ki shigar ki bare duba ayya duniya ta yi daɗi soya nemi na kauɗi dole ne ta kumfadi ayya za na tara kuɗi na juro dangina maganar auren wani ke ta zumuɗiya ayya tun abinki na cika burina wata ran na kira ki da matana ya haƙi kuma ki ce mini angona shagwagwarki nake so kanwana a rere